daga limamin komedi. Sha kallo lafiya. Gyaɗa a sai gyaɗa, gyaɗa a sai gyaɗa, ga gyaɗa a sai gyaɗa, gyaɗa. Na? To, na nawa kake so malam? Na nawa za a sama? Wannan ji. To. Yaushe aka dafa gyaɗa? Funka! Ya yaushe aka dafa gyaɗa da safen nan mana? Kai ka dafa ko mamanka ce ta dafa? Continue. Anti ta dafa. Kai baka yi dafa ba? Nakan dafa wani lokacin. Na sha katin banza ne ga. Shaye! Na damuna ne ko na rani? Funka! Don Allah malam ka sai gyaɗan nan na ƙara gaba yanzu na fito fani. A'a ba testin nake ba ka bari in ji mana. In ya mun hinsa. There is God. Dana niya, nawa kake ma sai da gwangwani? Gwangwani naira 50 ne. Ya na gyaɗan ne ma kaman bata nuna ba. A gyaɗa ba ta nuna sai dai in ba za ka siya ba wallahi. A ga dana niyan sai amma na gyaɗan bata nuna ba. Kai idan ka isa Allah ya tsinan sai da ka ci nan ka san na nawa ka ci? Billahi lazi iya nan da ka ci wallahi ya kai na 3000. Warran kwaɗa sai ka ban kuɗi na. Idan ba sai ka ban kuɗi na ba Allah ya tsinan na fi ka iya shege da iskanci da doron uwa irin shegon gayin nan ne wato da kuke zuwa kuna ma mutane iskanci da iya in ba sai ka bani kuɗi na ba Allah ya ƙona warran kwaɗa sai ka ban kuɗi na da Allah ya ƙona